yanzu ya ce in yi yanzu ne zan fara guda ɗaya ke kifin zan fara soyawa ko ɗan miya Allah ya sa dai ya iya shi ya ce yin abokan da zai kai wallahi biyar da ake yi kawai da yi Gamiya dai ya yi ja, ban san me yake nufi ba, ya nuna ne ko bai nuna ba. Ko magi guda nawa ake sawa ni dai na ɓare ƙwaya 20. Ko za su ji? Ko sai an fara zuwa a miya ne? Ga shi gaba ɗaya in ka shiga YouTube neman girki, sai wanda suka fi ƙarfin da ake ɗaukowa. Wallahi zazzage ta zan yi duka a ciki ko ma mu ji hankali yau sai na fara ruwa ne ko kuma kawai bar shi haka. Yamma ba kai shi yake ba, ƙarni yake yi. Kai iya na kama. Yau ka kasa duk wanda ya ci na rana baya jin ciwon nan. Shi yake amma wallahi nawa ƙarami yake na san ƙwari da yawa da nan ɗan aiki. Haka dai wallahi zan kai musu na iya hukumar